yana daga cikin ni'imar Allah lafiyar da Allah madaukakin sarki ya bamu yawa daga cikin mutane wanda wadatattu ne suna da kuɗi suna da ƴaƴa amma Allah madaukakin sarki ya jarrabe su da lafiya wanda ba za ka san lafiyar nan da kake morewa ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki wanda kuma zabanka aka yi aka baka sai idan ka je asibiti ka kalli ƴan uwanka musulmai wanda suke kwance tukunna marasa lafiya birjik wanda ba rashin lafiyan ba har Allah madaukakin sarki ya hada da talauci kuma daidai da maganin naira 50 ba su iya siya sai dai su karbi takardar sallama su zo gida su sallama wa kansu ga Allah madaukakin sarki wannan duk ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah wanda har manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ni'imatani maghbun fihima kathirun minan nas yace da akwai ni'ima manya manya guda biyu wanda yawancin mutane sun rubu a ciki ba san abin da suke yi ba al-ghabu aymaka abu ba tare da ka sani ba ayi boye boye ayi dubar dubar ba za a nuna maka abin da yake ciki da yake boye ba shi yasa aka kira irin cinikayyar da ake yi ba tare da an fayyace maka duk abin da hajar da za ka saya kusa ba aka ce bai'ul maghbun to annabi ya ce ni'matani maghbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal farah yace lafiyar nan da Allah ya baku da kuma tsarari na lokaci da Allah madaukakin sarki ya baku ni'ima ce babba wanda Allah madaukakin sarki yake cewa ya wajaba musulmai su tashi aikin su gode wa Allah subhanahu wataala yana daga cikin ni'imar har yanzu Allah madaukakin sarki da ya gode maka ya sanya ka ka zama kana daga cikin lafiyayyu za ka yi azumi ka samu wadata ka sai abinda za ka yi sahur da shi ka yi iftari da shi baicin kuma da yawa daga cikin bayan Allah subhanahu wataala akwai su wanda ba su bayi a yin azumi saboda rashi ba su yi azumi saboda rashi dan haka ni'ima wanda Allah madaukakin sarki ya baka a tamkar amana na abincin da Allah ya hore arziki da Allah ya hore idan baka iya bayarwa ba baka iya ciyar da mabukata ba baka iya ka cire ka bada sadaka ko ciyarwa ba kada ka rasa yin wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin cikin amfani da wannan dukiyar da Allah ya baka kada ka wuce gona da ita Allah madaukakin sarki a wannan gari ya jarrabe mu da marayu da mata wanda aka karkashe mazajin su da matsohohi wanda ba su da ƴaƴa wanda duk a lokacin da ake kame kamen nan aka kama su suka mutu a cikin kurkuku ko kuma a bayan sel a yanzu haka sun zama ya takaffafuna nas suna ta roƙo to wallahi dan uwa kai wa kanka mai kyau abinda Allah ya hore dan baka iya bayarwa ka iya tunawa da kulil afu yasalunaka madha yunfiqun kulil afu
abinda zai rabu a gidanka, abinda zai rage maka a lokacin da ka biya bukatunka, ka iya samma waɗanda suka yi rashi su ma su gane ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ababen da idan da muka rike shi tamkar al'ada a jikinmu, al'umma musulmai ba za su jikata ba. Amma ko ba a gane me ya azumin ba ne, Allahu a'lam. Ko kuma ba a karanta manufan mu yi azumin ne, Allahu a'lam. Wallahi malam mutane ko kiba ba sa yi sai cikin azumi. Kiban nan da kake gani ba a yi, in mutum yana jan kilo 60 ne a azumi sai ya kai 80. Akwai wani abu da yake ba daidai ba kenan. Tunda Allah ya ce la'allakum tattaquna, kuma dukkan mufassirun abinda suka ce liyazuqal mu'minu adab al-ju'i kama yadhuqu al-faqir fi kulli yawm. Ka dangane radadin yunwa kamar yadda wanda ba su da suke danawa kullun, yau da kullun su suke danawa, amma kai cikin azumi ne kawai kake danawa. Amma wannan din ma ba za a kiyaye hikima ba, sai mutum ya tara kudi, shi ba zai ciye su ba, shi ba zai bada taimako ba, shi kaza kaza shi kaza kaza, daga an kira sallah ciye-ciye 10 a gabansa, wanda tabbas ne kuma duk wanda ya yi haka din baya yin ibada kamar yadda ya kamata. Haka malamai sun tabbatar. Ai cewa suka yi, in kana so ka gyara zuciyarka ka zo kusa ga Allah, kuma an kawo ki Allah ya ansa addu'anka, sai suka ce khala'ul batn, dole ka bar wa cikinka farar wanda in ya motsa za ka tuna da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma daga sun cika sai bacci, sai kasala, sai taqaus, wanda ba zai kai ka ko ina ba. Qur'ani ka dauka ba ka iya karanta ba, ana karatu ka zama gyangyadi kake. Idan limami ya shiga irin arba'a na Al-Qur'ani dogaye, sai ka ringa kururuwa a baya kana ta saki. Saboda me? Saboda ba a kiyaye hikima na cikin abin da ya tara na cikin azumi wanda annabi ya karantar da mu da kuma jama'a. Don haka da Allah madaukakin sarki ya ba mu ni'ima sa kala-kala, mu tuna da waɗanda Allah madaukakin sarki ya jarrabe su da rashi, sa'annan kuma Allah ya jarrabe su da rashin wanda zai taimaka musu. Dama mu musulmai bayan Allah subhanahu wa ta'ala mu ne mu za mu taimaka wa kamuwan mu, bayan taimakon Allah mu muke taimaka wa kamuwan mu. Kada mu bari mu yi soko-soko waɗanda suke waje su ringa dariya da mu. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Wayannan ba ta gari wanda suke tabin garuruwa suke ta fata mutane, muna roƙon Allah bi izzati wa karamihi ya shirya da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya sa shafaki tsakanin mu da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malumanmu, ya gafarta wa masoyanmu waɗanda muka so su don Allah kuma suka so mu don Allah, wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon ka ya Allah ka gafarta musu. Idan namu ya zo lokacin, ya Allah muna roƙon ka ka gafarta mana, ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka karɓe dukkan ibadu da muke gabatarwa, ka karɓe sallolinmu da azuminmu da dukkan sadaka da muke bayarwa. Ya Allah, in ba wato tausayinka ba, da ba mu zo kusa gare ka ba. Ya Allah ka ji kanmu, ka ji kanmu, ya Allah ka ji kanmu. Mu masu zaluntar kawunanmu ne, in
ba gafarta mana zakai ka ji kan mu ba babu da wajen da za mu koma mu mika mu roke shi ya Allah ka gafarta mana Allah wasallu wa sallimu ala nabiyina al-mukhtar kama mara rabbuka subhanahu wa ta'ala bi amri wa huwa min al-mustafin al-akhyar haythu yaqulu subhanahu wa ta'ala يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.